ko ina muka zaga ba kyan tafiya kyan rayuwa ya jama'a ga albishiri mai san annabi ya ci gari na ga masoya a gari da masu yabo ba su kare ba matas kuma na shiga na yabo na kwan biyu a cikin masu rabo a ƙaunar manzan yabo a soyayya ba su doge ba na sauka garin Maiduguri a masauki na Bolori wurin zama na Hausari a fadar masu yabon babba baban kumshe da wulari baban gwanye da umarari landan ciki har jajiri da kullum kwace na yi yabon babba a can ma na yi yabon babba kan tafiya kan rayuwa akwai wata rana mai hadari tana zuwa ba ta yin jinkiri a ita ce al-yawmal mahshari ranar tsayuwa ranar garari a ranar ne mai san bashari zai zama yana mai alfahari saboda ƙaunarsa wurin bashara hankalinsa a kwanci da hankalinsa a kwanci yana zikiri zai sha ruwa mai sa nazari wanda zaginsa ya zarce da sukari a aljanna zai ba da labari ya ce masoyi Allah tsare mu da yin bashari Allah ka tsare mu shiga hadari Allah ka tsare mu gadan garari ka yarda mu tashi gaban bashari mu zamto cikin bayi na gari da abin ya kona mu jari ya masanin sirri na zukata daidai abin annabawa da bukata na roƙe ka biya mun bukata waƙar sharifai nake so zan yi sharifai ya ahlul baiti imaman su Hassan da Husaini ya'yan Fatimatul Adnani ya'yan Salimatin suka so ni na dace kogun buwaye dan Fatima yayi kyautar janna ta tabbata kyautar bajinna ga masu gaskiya da amana ahalin annabi san ku nake su san ba a yin tsere da su kuma babu sa'a tare da su su ne rafi yake zancen su cikin ƙur'anin sabuwayi ga masu abin da abin su aljanna da wuta na gunsu kaga wutar na yi wa kakansu idimacin makiyansa take sun cika sai isa babu kamar su su daraja da muna da basu su a mukamata babu yana su warasan kakansu suke su a halitta babu kamar su na daban ne babu irinsu su aka ba haske tafiyarsu ta wuce tsammanin da ake yi rabu kaɗan nan kamar tsayinsu har darajojinsu ɗaukaye su kalla maridu ka karfafe su kai ta daɗo ƙaunar da muke yi jikokin mahamudu sharifai ya alil baiti saboda cikar halayen shi ta fara kama ya shaice da ɗabi'u nan gunshi suna fada girma in ji shi ɗabi'atuhu alƙur'ani da shi ya kaburu ya yi ba Aisha mata yau nuni hakan na jiyo ba ƙaulani da jin haka sai dai mai bai'a na yarda da ya zarci sa'a a duk lahasa sai ya yi da'a idan ya faɗa baya a'a takaice muna gode Allah da ya yi mana buɗi ba wahala tsara kasida ba illa akan nabi mun sirrin Allah halaye
makka al'aminu ubansu masu gaba na hadar amina shi da kai ne shugabana Ahmadu na san ba kamar ka sanda take yi wani hamina haƙƙin Allah ne a kaina idan ya buɗe kirji na kai ta kiran ka ina ya baka kai Allah ya bai wa girma duk mabiyinka yana da azaba wanda yake ka yana jahima yarda habibu muke biyar ka Allahumma ka samu ka fuskar Ahmadu dan soyayyar ka ahibu wacce kake yi wa annabawa wacce kake yi wa annabawa na ina son ka dan na gaban da kamar ka ya dace in yabe ka kuma ba wani annabi bayan ka ya habibi ya rasulullah sabka yana raina sidina baka amana matsarin imani na dan alfarmar ka qaribul lahi habibi ya rasulullah amma abun rabi ilahu tuntuni ya fi salmasihu ya zarta su musa da adam shi habibi ya rasulallah la ilaha illallah muhammadan rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah rasulullah la ilaha illallah majinginar halittar Allah la ilaha illallah dai musu kafa kai nake yi wa baitika dan gidantawa so nake a ranar tsayuwa ka kira mu ta hada Abdullah la ilaha illallah da sai mu taso da yan fada ta zuwa gunka Mahmuda muna yaban ka sautin sauda muna faɗin ya Rasulullah la ilaha tare da malamai hari yaye da masu sona da dangina da masu bina dare rana zuwa yaban ka ya Abdullah la ilaha ma ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ilaha illallah shi ya ga mai saurare na ka zo na baka adireshi na dan in ka tashi ne ma na bana bukatar ka sha wahala ya Allah nasarawa in ka zo ba ka shan wahala la ilaha illallah awwal umar ne ba wani magaruwa ga dan musulman baba bai habari ka ya ci gaba wani zai yaban annabin Allah la ilaha illallah she 0 ka ji ba sai ka saka uku shiga